Assalamu alaikum jama'a masu sauraron wannan tasha ta mai suna SD Arewa TV wacce ke shiga lungu da sako domin laluba muku labari na gaskiya. Amma ko kuma manta mai sauraro idan kai sabon zuwa ne a wannan tashar ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabon shiri za ku sani. Mun gode. A yau ne muka samu bidiyon wata jaruma wacce aka fi sani da Rahama Sadau, inda aka kama ta da saurayinta tana iskancinta. Kuma wannan shine kusan kaso na 5 kenan, inda kwanan nan ma ta yi wanda aka yi batanci da fiyayyen halitta, kuma hakan ya ja mata kora daga masana'antar Kannywood har kusan su 4 kenan, amma har yanzu ta ƙi ta gane ta gyara. Wannan bidiyo ne an kama ta ita da saurayinta inda take dai masa kes, baya ga nan ma kuma ba ma a san iya abin da ya faru ba. Hallau hakan ta saba ne, domin kusan kaso na 5 kenan, kuma ba ma irin wannan laifin ba kadai, kowane laifi ma ita da ita. Kuma hakan duniya ma ta yi tir da irin halayen nata. Malamai kusan har 4 kenan sun mata wa'azi, amma ita ko a jikinta, inda ka san ƙara tunzura ta ma ake yi. To Allah ya sauke. Amma mai sauraro kakka manta, idan kai sabon zuwa ne ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin